081 61 38 66 63. Kuna sauraron wannan waka daga bakin ni Anas Abdullahi Bindin, wadda ni ma zababben dan takarar gonan jihar Zamfara wato Dr Dauda Lawal dare, karkashin kungiyar nan mai suna Bindin Youth Organization in support of Dr Dauda Lawal dare an sarkin Fulani, wato sarki koyau ko gobe. Dodon maza gai da sayaki, Dauda dan Lawal ka zamo zaki, dan ka sha tabara har la haula, jam'iyya ta PDP canji sama. Zamfara ku kare shiri kunji, a Zamfara kowa ya ce canji, su antibilicin waya aka ji, a Zamfara tubura ta kai bango sama, domin mun yi mai wankin bargo. A 2023 Dauda muka yi sama. Ga Dauda mun bi PDP, jam'iyyar mu ce babba, za mu kamata tunda mun fi karfin zamba. Allah kama ma kaji jarumi na babba sama. Ga Dauda kai na Zamfara yau kai za mu bi. Ga Dauda haske na ƙauyuka har ma 'yan gari. Ga Dauda domin fa ya zamo muyo nazari. Ga Dauda zaɓi na rabbi ne muyo nazari. Ga Dauda komi na rabbi sai ya so za a yi. Ga Dauda murna muke zuwan wannan yanayi. Ga Dauda tsalle muke da murna har lausayi. Ga Dauda ga Dauda to kai haka yan adawa ku yi hakuri haka, tunda mu ake yi a gari gaske. Dauda Lawal dare ya ci gari haka, domin fa ya zamo rimi cikin gari gaske. Ga Dauda ga Dauda ga Dauda Dauda Lawal dare hasken duniya. Ga Dauda ka zamta haske ka kore gajiya. Ga Dauda kyawun gwani ya zamto ran tafiya, mu mun rike kwarai yau ba ja da baya sama. Aha na gode. Ga Dauda ga Dauda.